tambayoyi ne wanda kila kishirwa ne ga wasu, tambayi ne ga kila wasu sun daɗe suna azumtar wa'annan tambayoyin, kila a yau ranar idin su ya tsaya. Tambayoyi ne wanda ake samun challenge a zamantakewar gidan aure, sai mun yi mentioning ba, amma yan uwa tambaya ta farko ba sai mun fito da ita ƙarara ba. A matsayinka namiji wanda kike ganin Allah subhanahu ta'ala ya dora maka abubuwa da yawa, wanda ka sani cewa akwai abubuwa guda 5 kafin kai aure. Dole akwai sadaki, dole akwai siga, dole akwai shaidu, su ne ashahidani, ɗan uwa, dole akwai wurin zama, dole akwai ilimantar da mace. Shin ka kiyaye waɗannan abubuwan? Ina mai baku shawara, akwai littafin da Sheikh Nasiruddin Muhammad Albani ya rubuta wanda ake kiran shi Adabu Zifaf. A kowane namiji mai aure, kowane namiji mai hankali, kowane namiji mai baligi ya kamata ya je ya nemi wannan littafi domin ya tantance ya ake zamantakewar aure da iyali. Kila ina tunanin wannan littafi idan ɗan uwa ya karanta zai sauƙaƙa mishi a zamantakewar aure, wanda zai lura da cewa ga haƙƙin fa da Allah subhanahu ta'ala ya dora akan matarsa. Yan uwa masu girma, na ɗaya daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya dora shine akwai ci. Shin ka kiyaye dukkan wani nau'i na abinci da zaka kawo ma matarka? A ko ina ake nema. Ciyar da ita da safe, ciyar da ita da rana, ciyar da ita da maraice, wannan cin so 3 a rana. Abinda Allah ya hore maka, idan shinkafa ce ka kawo, in tuwo ne ka kawo, in garin rogo Allah subhanahu ta'ala ya baka ka kawo. Ka kiyaye waɗannan sharuɗan na kawo matarka a kullum. Sannan idan jarabawa ta same ka, ka taɓa bata haƙuri, ka bar matarka ta yi sana'a saboda wannan illar da ke faruwa a lokacin da ka je baka samu ba ka dawo, sana'an nan take ci a cikin gida, kila la'alla ta maka amfani, ka barta. Me yasa ka hana ta yin sana'a? Me yasa ka hana ta aiki? Me yasa ka hana ta juya naira 5 ta koma naira 10? Wannan yana ɗaya daga cikin illar da idan jarabawa ta samu mai gida, ahalin gidan da matar gidan suke samun matsala. Jama'a mu kiyaye, Allah subhanahu ta'ala sai ya tambaye ka akan kiwon da Allah subhanahu ta'ala ya baka. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa dukkan ku ababen kiwo ne, zan tambaye ku akan kiwon da aka baku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa hatta miji da mata, Allah sai ya tambayi miji akan kiwon da Allah subhanahu ta'ala ya bashi. A matsayinka namiji, Allah zai tambaye ka kiwon mata, sannan Allah zai tambaye ka kiwon ƴaƴan da Allah subhanahu ta'ala ya azurta ka da shi. Shin ka kiyaye wannan? Mu yi ƙoƙari. Namiji shi aka sani da jajircewa, namiji shi aka sani da faskare, namiji shi aka sani da wanki da guga, namiji shi ne aka sani yana acaɓa, namiji shi aka sani yake zuwa ya gini, namiji shi ne mai zuwa ofis, namiji shi ne mai